hadisi ne gashi nan cikin sahihul bukhari da muslim amma makalubi ne, yana daga cikin misalan. shi yasa imamul bukhari sai sake ruwaito riwayar da ta zama sahihiya ce amma wannan riwayar makalubiya ce. ita ce me? wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. هذا الحديث مقلوب ضعيف وإن كان في صحيح البخاري. ورجل تصدق بصدقة da mutumin da ya bada sadaka fa akhfaha ya bada ita a ɓoye hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu shine asalin hadisin. hatta la ta'lama shimaluhu har hannun shi na hagu saboda ɓoyewa bata san abin da dama ta bayar ba. wannan ita ce riwaya sahihiya, tana nan bukhari ya ruwaito ta. ɗaya riwayar da bata inganta ba tana cikin bukhari da muslim, ita kuma wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. hadha alhadith fihi wahmun. haka malamai suke cewa fihi wahamun. فالرواية بذلك مرجوحة والرواية الراجحة فيه حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. to kaga yanzu wannan riwaya ko to marjuhiya ce, kamar hadisin bukhari har wa yau wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, afwan hadisin da ainihin abu dauda da tirmidhi da nasa'i da ibnu majah suka ruwaito da ahmad daga abu huraira har da ibnu khuzaima cewa abu huraira ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukubatayhi. wannan riwaya ita ce sahihiya. shikenan sai ga tirmidhi ya zo da wata riwaya wadda fiha nakara li'anna fiha qalban, ita kuma tana cewa idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yada' rukubatayhi qabla yadayhi. hadhihi riwaya fiha qalb. abinda annabi yake cewa an ɗayan ku zai yi sujuda kar yayi durƙuso irin yadda raƙumi ke durƙusawa, sai ya tafi da hannun shi sannan sai gwiwa shi ta sauka. don haka hannu zai fara tafiya sannan sai gwiwa ta sauka. sai aka samu waccan riwaya birkitacciya wadda take makalubiya, ita kuma sai take cewa wai sai annabi ya ce wal yada rukubatayhi, ya sanya gwiwoyin shi qabla yadayhi, kafin hannayen shi. wannan riwaya bata inganta ba, makaluba ce. ku tsaya ku fahimta da kyau. raƙumi gwiwoyin shi suna ƙafafuwan shi na gaba, kai kuma mutum gwiwoyinka suna ƙafafuwanka na baya inda za ka yi kwanciya irin yadda raƙumi yake. sa hannayenka a ƙasa ka yi goho ka ga ina ne gwiwoyinka za su kasance a ƙafafunka na baya. to shi kuma raƙumi ka dubi irin wannan halittar gwiwar za ka ga a ƙafafuwan shi ne na gaba. ka duba kai kuma irin wannan halitta da ke hannunka na gaba, shi kuma raƙumi ita ce ta daidai da ƙafar shi ta baya. idan kai baka san raƙumi ba, duba tinkiya, duba akuya, duk ɗaya ne. to abinda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa in za ka tafi to ka tafi da hannu, saboda raƙumi ne yake tafiya da gwiwa in zai durƙusa. to kaga idan raƙumi ya tafi da gwiwar shi wadda take kafafuwan shi na gaba, kai kuma ka tafi da gwiwarka wadda take kafafuwanka na baya, to ka saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam a dan uwa, domin gwiwa ce aka hana ka tafi da ita, dan raƙumi na tafiya da gwiwa. to nan matsalar da ta faru, sai aka samu babban malamin duniya al-imamu ibn al-qayyim a cikin littafin shi zadul ma'ad, sai ya ɗauki wannan hadisin makalubi sai ce shine sahihi, sai ya ɗauki wancan sahihin sai ya ce shine makalub. don haka sai ya rikita da yawa waɗanda ba su kware game da da'awar salafiya ba. na'am, da yawa daga waɗanda ke da'awar salafiya wai su gani suke wai kawai ɗaukar littattafan su ibnu taimiyya muke, duk abin da su ibnu taimiyya suke faɗi muke yadda. a'a,
muna da ilimi ne na aunawa. Su kansu su ibnu taymiya suka yi magana sai an auna, ba daidai bace sai a yi wurgi da ita. Za mu ki bin imamu malik kuma mu bi ibnu taymiya? Ai mun bace kenan. Ashe kira zuwa ga da'awar salafiya kira ne zuwa ga raya ilimi da aiki da ilimin da kuma ɗabbaka ƙa'idojin ilimi akan matsalolin ƙur'ani da hadisi. A ƙarƙashin wannan da yawa daga waɗanda ke da'awar salafiya sai su duba littafin ibnul qayyim sai su ga ai tun da ibnul qayyim ne ya faɗi kawai sai su bi. Wannan ba da'awar salafiya ba ce, irin ta ce da'awar da salafiya suke faɗi da ita da suke faɗa da ita. Sai a duba littafin bin baz, da an duba littafin bin baz ma ya ce ana tafiya da gwiwa, kawai sai mutum ya ce to ai bin baz ma ya ce da gwiwa ake tafiya. Ba haka ake da'awar salafiya ba. Da'awar salafiya ɗabbaka ƙa'idojin ilimi ne akan matsalolin ilimi. Shine ibnul qayyim abin da ya ja shi ga wannan kuskuren in kayi amfani da ilimi shine ya ɗauki cewa ƙafafuwan raƙumi na gaba waɗanda su ne hannayen shi sai ɗauka yana tafiya da su. To kai kuma in ka tafi da hannu, raƙumi ya tafi da hannu, to ka yi kwaikwayon shi kenan. A nan abin da ya misin shine yanzu ba maganar ƙafa da hannu ce ake ba, maganar gwiwa da hannu ake. Annabi ya ce kai ka tafi da hannunka, kar ka tafi da gwiwa, don raƙumi yana tafiya da gwiwa. So annabi bai ce raƙumi na tafiya da hannu ba. Don haka a nan sai ka ɗabbaka ƙa'ida ta ilimin usulul fiqhi, ita ce me can dangane da kai ana maganar umumi ne, tafi da hannu. Dangane da raƙumi ana maganar khususi ne, yana tafiya da gwiwa. In baka ɗabbaka wannan ka'idar ba za ka iya gane hadisin ba. To galibin mutanen da za su ɗauki littafin zadul ma'ad ko kuma ya je masallacin juma'a ya ga littafin bin baz sai ce to ai bin baz ma salafi ne, to ya ce a tafi da gwiwa, sai ya ce a'a ai kuskure ne, hadisan ma da suka zo cewa a tafi da gwiwa dukkan su da'ifai ne, gaba ɗayan su ba su inganta ba. Karanta littafin nasbur raya, karanta littafin irwa'ul ghalil. Dan haka ibn hajar da yake malamin hadisi ne ƙwararre, tafattana li hadha wa nabbaha alaihi fi bulughil maram. Da ibn hajar ya zo bulughul maram da ya kawo hadisin tafiya da hannu sai kuma ya biyo baya da hadisin tafiya da gwiwa, to sai wani ta'aliki sai ya ce shi hadisin farko ma'ana na tafiya da hannu akwai wata riwaya daga abdullahi dan umar cikin bukhari wadda take goyon bayanta. To kage yanzu nan ya yi maka ka'ida da nake ta faɗa muku ne a jiya. Wannan hadisi ya ce annabi na tafiya da gwiwa, wannan hadisi ya ce annabi na tafiya da hannu. Sai shi ya ce maka amma an samu wani sahabi mai matukar son sunna shine abdullahi dan umar, almajirin shi nafi'u ya ce da hannu yake tafiya. In ka karanta sahih bukhari sai ka ga abdullahi dan umar da hannu yake tafiya, shine asalin hadisin ajin, da hannu yake tafiya. Abu ishaq al-harbi da ya ruwaito shi kuma sai ya fassara da hannu din a dunkule, ma'ana afwan da hannu yake tafiya, yana tafiya a shimfiɗe. Abdullahi dan umar in ya tashi tasowa da hannu yake tasowa. Hadisin garibul hadisi ya fassara da hannu din a dunkule yake sa hannayen. To kaga idan baka bi waɗannan ƙa'idojin ɗaya bayan ɗaya wajen fahimta hadisan ba, kawai ka ɗan samu wata 'yan risala muhimma ta bin baz ya ce a tafi da gwiwa, ya nuna baka fahimci da awar salafiya ba. So da awar salafiya ko ba cewa muke ku bar kalewa mazhabar imamu malik ku dawo ku bi mazhabar albani ba haka muke cewa ba. In muka haka mun hallaka ku. Don aswa shai sai mu ce maka ba bambanci tsakanin mazhabar imam malik da mazhabar albani, wannan muka yi mun yi aswa shai kenan ma. Amma ai da ka bi mazhabar albani ai gwamma ka bi mazhabar imam malik. To in har muka ce maka kakka bi mazhabar imam malik ka kankame mata, waye kuma albani za mu zo mu ce maka ana kira ne zuwa ga ka kai ka iya karanta nassoshi, ka koyi ka'idoji za ka iya ɗabbaƙawa a kai, to ɗabbaƙa ka fassara su kawai shi kenan. Don haka yanzu kai ne kake aiki da nassi, ba fahimtar albani ba ta imam malik ba, kai ma ba fahimtar ka ba. Ka'ida ce ta ce kaza, kamar yadda
ka ɗauko gulab za ka sa a cikin tirken shi, sai ka ɗauko gindin gulab ɗin sai ka soka a cikin tirken shi, saboda a cikin manuwal haka aka ce. Yanzu da wa kake kwaikwayo cikin masu lantarki a garinku? Ba da kowa ba, kana bin ka'idar sa shi ne kawai. Ko kun fahimta? To amma kawai sai wani ya ce maka sa shi a kaikaice, sai ka ɗauko sai ka rinka cusawa haka, kai ta yin haka ya ƙi shiga. To yanzu ka ga fatawa wani kake bi. So da haka abin da muke cewa da'awar salafiya tana kira ne ka tashi kai ilimi, ka iya ɗabbaka ƙa'idojin ilimi akan matsalolin ilimi. To in ba za ka iya wannan ba ka kai da'awar. To da haka sai ku ga an takura shedanci, an takura hayaniya, an takura bid'a. Amma in ya zama ba za ka iya wannan ba sai ka ce to ya na iya, ni bari in yi yanzu nan saboda Allah mutum ya yi 200 level medicine an kore shi saboda ba zai iya ba, sai ce to ya za a yi, duk garin mu gwaiwa ce da su, ka dole buɗe asibiti. Sai ka buɗe asibiti kai ta wasu liman fiɗa saboda ya aka iya, dole ka taimaka. Abin da muke wa addini kenan. Kai ka san ba za ka iya ɗabbaka ƙa'idojin ilimin usul fiqh da ƙa'idojin jarh wa ta'dil akan nasoshin shari'a ba, kuma ka ce sai ka yi saboda to ai ya ka iya. Ya aka iya? Gidanku yanzu idan babu mai gyaran lantarki, babanka cewa zai tuwa na za mu kwana da duhu ne an kawo wuta? Ka san yadda ka soka mana wuta ta kawo gidan nan da Allah, bai soka. Haka ake yi? To ma balu dinik tarda an tudnisahu wa thawbuka ad-dahr maghsulun min ad-danasi inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Me addinin ka yi maka? In an zo wajen lafiya kana neman ƙwararren likita, in an zo wajen engineers da technicians kana neman ƙwararru, amma wajen addinin musulunci sai ka ce a samu maka wani dan ustazu nan kaga yana wucewa yana hamma ya rinka maku limanci. Haka fa mutane suke wa addini. Abin da ya ja mu cikin rikici kenan. Ku dubi watan azumi in ya zo, kowane masallaci sai an yi tafsiri, kuma kowa sai ya yi tafsiri. Ba dole ku shiga rikici ba? Amma inda za a ce ga ka'idojin tafsiri, to ba wai ka karanta ka'idojin ba, ka iya ɗabbaka su. Ɗaya kenan. Kana da littattafan da za su taimake ka wajen ka rinka yin aikin wajen ɗabbakawan. Kana da lokaci ko kana wuni gantali. Bana na yawaita waɗannan maganganun. Duk wanda zai tafsirin alkur'ani sai ya cika mafi yawan, sai ya cika waɗannan sharuɗan gaba ɗayansu. Na ɗaya, ka koyi ƙa'idojin tafsiri, ka iya ɗabbaƙa su a aikace, ba wai ka koya kawai ba. Kar ka zo ka ce mana ka yi digiri akan tafsiri, ina ruwanmu da digirinka. Zo ka yi tafsirin mu ji, ka rinka ɗabbaƙa mana ƙa'idojin ilimin. Shine abin da nake magana a nan, aikata ƙa'idojin ilimin. Ka ɗauko ɗan wake da mai da yaji ka cusa a hanci, ka bi ƙa'idar ilimin ɗan wake? Saboda haka ɗabbaka ƙa'ida. Amma wane ka iya cin ɗan wake, ka zo da inyamuri gidanku, wane ka iya cin ɗan wake, ce kwarai. Sai ɗauko, bayan ya ce maka ya iya, sai ɗauko ɗan waken ya soka da mai da yaji sai danna a hanci. Me za ka fara tuhumar shi? Kai ka ce min ka iya. To haka ka karanci ƙa'idojin, ka iya ɗabbaka su. Ɗaya kenan. Mutum nawa ne yake da driving license bai iya mota ba? To ba shirme ba ne? A da ba za ka samu driving license ba sai ka je ka hau gidan saman VIO, an yi kwana, an yi reverse, an dawo, an ce je ka da saura. Amma yanzu kawai kana zaune sai a yi maka driving license, sai a zo a ce maka shikenan kana da first class driving license, kowace mota ma za ka iya tukawa. To ba shi ne shiga da alwalanka sallah sai a lahira ba? Gashi nan suna ta kashe mutane. Ka iya ka'idojin tafsiri, ka iya ɗabbaka su. Kun ji mataki na biyu. Matakin farko ka iya, mataki na biyu ka iya implementation, tatbiq alqawaid at-tafsiriyya. Na uku shine kana da littattafan da za su taimake ka wajen aikin tattara tafsirin naka? Na'am. To sannan kana da lokacin karantawa? Kana da lokacin karanta littattafan? Ku dubi yadda kuke, in kuka ɗauko mutum ya muku tafsiri daga Sokoto, in kuka ɗauko mutum ya zo ya muku tafsiri daga Katsina, zuwa kuke ku wuni ku hana shi sukuni.
kuma la'asar na yi ku ce zo yi tafsiri, ba dole muku karya ba? Da safe ku ce zai mata karatu, da la'asar ku ce za ku kai shi gidan dagaci ya gaisuwa, ana dawowa a gurguje kuma sai a shirya. Ya yi lesson plan? Bai yi ba. Ya huta? Bai huta ba. To dole in ya zo ya zauna sai ya rasa abin da zai ce. Don haka dole ko ka iya ka'idojin, ka iya ɗabbaka su, sai kana da kayan aiki. Kana da kayan aiki, kana da lokacin shirya kayan aikin? Idadu dars, lesson plan, ka tsaya ka tsara. In ba ka da wannan ko bai halatta ka yi tafsiri ba. To da za a ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin guda hudu ko, ina tabbatar muku da cewa da yawa daga cikin waɗanda ke tafsiri kafin a janye su ko su da kan za su ce sun janye kansu. To shi kenan sharrun wazal, fitina ta ragu. Saboda duk waɗannan yanzu bai da lokacin karatu, bai yi karatun ba, ku kuma kun matsa kun ce shi kuka sa. In ya zo ɗan abin da zai iya yi na muƙaddima ya ɗan yi muku, yana hamma yana gyangyaɗi, minti 5 sauran fa sai ya cika shi da zagin kowa, sai ya ci uban kowa a cikin tafsirin saboda ya cike lokacin shi. Wallahi abin da yake faruwa kenan. Wallahi hadha waqi'un al-mu'asir. Wallahi wannan shine halin da muke ciki. Saboda haka in kun je kun ɗauko malami zai muku tafsiri daga wani gari, abu na farko bayan kun tabbatar ya iya, ya dace, ya cancanta, to magana yi wa mata wa'azi da safe bata taso ba. In gari ya waye ku bashi ya huta, ya yi nazari, kada wanda ya zo wurin shi. Duk wani dan siyasa an ya to a ce a malam yana huta, malam yana nazari, malam ya ci abinci a kan lokaci ya huta, ya ɗauko littattafai ya nazari, ya shirya muku. Wallah asar ta yin ya fito ya fara tafsiri, lallai za a ji wannan ya haɗu. Amma ga kawai an zo ana jan aya kawai irin na gardawa na bakin hanya, yana jan aya kawai ana fassarawa, ana tashewa, abu ya zama kalankuwa da wasan yan mata. Ba za a zo a ce al'imamu ibnu jarir at-tabari ya ce a cikin mujalladi kaza, bari ku ji magana da ya ce al'imamu wani ya ce kaza, saboda me bai bincika ba. Ko abin da kuke gani to ya riga ya iya tafsiri, ya iya tafsiri irin wannan na yan kwaya, amma bai iya tafsiri na ahlus sunna ba. Wallahi ahlus sunna ku ji tsoron Allah akan haka. Duk wanda kuka ɗauko zai tafsiri, ku tsaya ku yi nazari, ku ga ya iya, yana da kayan aiki, yana da lokacin da yake nazari. Shine kullum za ka yi tafsiri, ko da ka taɓa yi ka sauke ko, to kullum za ka sake yi kuma ko, wallahi sai ka shirya darasi. Wannan littafin gashi shekaru 15 da suka wuce na sa muku na karanta shi, amma wallahi kullum zan fito sai na sake zama na yi nazari, na sake shirya kaina. Amma wallahi na ɗauko shi na to kawai zan iya karanta, amma ban yarjewa haka ba, saboda ba haka ne ka'ida ta ilimi ba. Kuma duk wanda ya zo wuri na sai in ce a ce ba zan fito ba, saboda in na fito ba zan yi abin da ya dace ba. In ka fito in ya ce maka minti 5 sai kun yi awa 1. Kana koma sai a ce ga kuma wani kwamishina ya zo, kana koma sai a ce ga wani ya zo da dogon tarbi, kana koma sai a ce ga wata sayida ta zo, sai a ce kuma an kira sallar magariba, to za a yi karatu. To shikenan me za ka faɗa? ƙarya. Saboda haka matasa masu karantarwa ku ɗauki wannan. Ka iya, kana da kayan aiki, kana da lokacin yin nazari. Duk darasin da baka tsaya kayi mai shiri na musamman ba ko, nan zo darasin ka ce jama'a ba za a yi karatu ba yau, shine alheri. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, kun ji magana da al-Imam al-Baghawi ya ainihin wato fara mana da ita. Na'am. To shine sai yake cewa fa amma ma a'radu anhu min al-maqlub, duk wani hadisi wanda ya zama maqalubi ne. Yanzu kun fahimci hadisin da ake nufi maqalubi a sanadi ko a matini ko? To duk hadisin da ya zama maqalubi ne, na daga cikin siffan maqalubi a sanadi ko? Da a canza mai suna, a kira dan da sunan uban, abinda bature yake yi sonem. Wurin malaman hadisi wannan laifi ne mai girma. Sunana Muhammad Awwal Adam, in aka zo hadisi aka ce haddathana Adam ibn Muhammadin al-awwal, sai malaman hadisi ya ce hadha fihi qalb fa huwa da'ifun la yuqbal. Dama kullum bature kalbu yake muku saboda shi tsinannen duniya ne. Duk form din da zaka cike sai ya ce sonem. Sonem me dalilin bature? Kawai kafirci ne. Me yasa zaka gabatar da sonem? Shi a al'adar shi in sunanka Muhammad Awal Adam, goban ya ganka sai ya ce maka Mr. Adams. Shikenan da sunan babanka zai kira ka saboda tsiwa.
me yasa ba zai kira ka da sunanka ba? Wannan ya saba ma addinin mu, ya saba ma al'adan mu. To inda haka za ta faru a isnadi qalb ne. Haddathana Musa ibn Ibrahim, sai zo yace haddathana Ibrahim ibn Musa, sai malamin hadisi yace fihi qalb. Jama'a kun fahimta? To Bagawi ya ce duk hadisin da yake da irin wannan salon ba zai kawo shi ba. Wal mawdu' hakanan hadisin da aka kaga shi aka danganta ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kun fahimci wannan? Waɗanda ke kaga hadisai suna da dalilan da yasa suke kaga hadisai, dalilansu na sharri. Daga ciki akwai dalilai na ɓatanci ga addinin musulunci, saboda addinin musulunci addini ne mai haske. To aka kawo hadisan ƙarya sai muni yayi dauɗa, sai suka bi suka rinka ƙirƙiro hadisai na ƙarya waɗanda in ka gansu kai za ka ce to in dai wannan ne musulunci, to musulunci ya zama shirme. Waɗannan su ake kira zindiƙai. Akwai waɗanda suke ƙago hadisan falala, shine mafi yawancin surori da za ka ji yasin kalbul qur'an, wai yasin zuciyar qur'ani ce. ƙarya ne, ba hadisin annabi ba ne. Sai a ce maka wanda duk ya karanta idza waka kowane dare ba zai talauci ba. ƙarya ne. Duk waɗannan suna nan jama'a, ire-irensu. To ire-iren waɗannan hadisan ba za ka gansu a wannan littafin ba. Wal majhul, da hadisin majhuli nau'i biyu ne. Akwai majhulul hal, akwai majhulul ain. Majhulul aini shine mutumin da aka ji sunan shi a cikin isnadin hadisi. Malaman hadisi kaf waɗanda ake karɓan maganarsu sai su ce ba mu san shi ba, ba taɓa jin shi ba, yau kawai muka ji sunan shi. Waye shi? Ina yi karatu? ɗalibin waye? Malamin waye? Wane ne shi? Ina aka ce babu. Malamai duk sai suka rubuta littafai, sai suka ware sunayen, sai a ce fulanun majhul. To wannan majhulul aini kenan. To akwai kuma majhulul hal, shine wanda an ji sunan shi a can, da aka zo ana lalube sai wani ya ce ni ma na ji sunan shi a can, an ji sunan shi a wuri biyu. Sai aka tambayi ku da kuka ce kun taba jin sunan shi me halin shi, sai suka ce su ma ba su sani ba. Sai malaman hadisi su ce to kuma da kuka ce kun ji sunan shi kenan a wuri biyu, ba ku san halin shi ba, balle mu, don haka la naqbaluhu. To Imamul Bagawi ya ce ainihin ya tsarkake littafin shi daga irin waɗannan hadisan, saboda su ma malaman hadisi sun kau da kansu game da waɗannan hadisan. Wattafaqu ala tarkihi, hadisan da waɗannan irin malamai suka haɗu akan a yi watsi da su, a rabu da waɗannan hadisan. Dubi hadisi na biyu cikin bulugul maram, yana da wannan siffar: alma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu aw launuhu aw ta'amuhu bi najasatin tahduthu fihi. hadha hadithun munkarun rawahu al-bayhaqi was-sahih minhu ما رواه الإمام أحمد وأبو داود عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الماء طهور إن الماء طهور ruwan mai tsarki ne. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri shine abin da ya tabbata. Wata rijiya ce a Madina, suka zo suka ce wa annabi wannan rijiya da daddiyar rijiya ce, tana da albarka, sai ta kafe. Aka yi rashin ruwa sai suka je suka yashe ta, bayan da an cike ta da mushen kare da tsumman haila da bolar gari. Yau rashin ruwa ya sa an kwakule ta, da aka kwakule ta kuma aka samu ruwa mai kyau, amma sai shakka ta shige su. To amma mushen kare da aka sa shekarun baya fa, tsumman haila fa, bola fa, sai suka zo suka tambayi annabi, sai annabi ya ce innal ma'a, wannan alifun da lamun din lil ahad az-zihni, wannan ruwan mai tsarki ne. Magana annabi kenan. Don haka an sace ainiya, an sace muayyana akan wannan rijiyar da makamantanta. Misali yanzu wannan rijiya ce, sai aka gane cewa wannan rijiya kwata na shigowa cikinta. To shi kenan sai aka ji warin kwata, sai aka ji warin kashi, sai aka je aka tsabtace ta, aka gyara ta, sai kuma ruwa mai daɗi ya zo. To ina hukuncin wannan ruwan? Sai a ce wannan ruwan mai tsarki ne, abin da ya faru a baya bai lalata shi. Kaga kenan wannan waƙi'a ce ainiya. To amma waccan riwaya da bata inganta ba, sai aka ce innal ma'a,
tahurun, lallai ruwa. Ita kuma wannan sai ta zo da alifun da lamun na istighraqu jami'i jinsil ma, duk inda ruwa yake mai tsarki ne, illa in taghayyara rihuhu wa ta'amuhu wa launuhu bi najasatin tahduthu fihi. To yanzu wannan riwaya da ka ji ƙarin illa in kaza illa in taga au wa, wannan riwaya dha'ifiya ce, munkara ce. To kaga yanzu irin waɗannan hadisan ba za ka ji su a cikin wannan littafin ba. Me yasa? Malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗu akan cewa wannan riwaya a yi watsi da ita. Dalili, mutumin da ya ruwaito riwayar sunan shi Malam Rishidinu dan Sa'ad, malamin kirki ne, kullum yana zaune cikin nafilfili da kaza. To sai wannan hali sai ya ruɗe shi cewa to kowa ma mutumin kirki ne. To irin waɗannan mutanen waɗanda saboda nagarta sai suka koma suna kallon kowa ma nagari ne ko, to malaman hadisi suna kiransu gafalallu, sakarkaru. Ma'ana kai sakarai ne ka kalli kowa a duniyan nan wali ne. Duk wanda ya zo ya ce ranta min 10,000 ɗibi ka bashi, wannan ya zo ya ce ba ni 5,000 ka ce gashi, saboda kai ba za ka ci amana ba, sai ka ɗauka duk duniya ma ba masu cin amana. To sunan ka sakarai a wurin malaman hadisi. sai ce wannan ɗabi'ar ko ta sallabe maka adala, ta kwace maka adala, kai baka cancanta su karɓi hadisin ka ba. Domin irin waɗannan maƙaryata suna zuwa suna kawo hadisai wurinsu. Saboda me? Saboda ana kallon su masu addini ne, sai a ringa karɓan hadisi a wurinsu. Sai malaman hadisi sai su ce a'a, ittaqu ghaflatas salihin. Malaman hadisi haka suke, ittaqu ghaflatas salihin. Ce kun ga sakarci na mutanen kirki, ku yi taka tsantsa. Shine shi mutumin kirki ne sai yake kallon kowa ma mutumin kirki ne, to ya zama gafili. Na haka ku dubi yaro yana da fitra salima, yana da lafiyayyen tunani, bai san kwace ba, bai san rashin gaskiya ba. In uwar shi ta ce je ka siyo magi, ta bashi 500, sai ga ya riko 500 din yana nuna wa yara, ku gani muna da kuɗi, sai shi na wannan hancin shi na. In ya shiga wani lungu wani ya fusge ya gudu, sai ya koma yana kuka. In wata ɗan rarrankwashe shi ko aka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na gidan masu imani ne, aka sake bashi wata, zai sake yin haka da ita? Ba zai sake ba. In ya ɓoye ta ma yanzu, in yana tafiya ga kana kallon sai ce za ka kwace mun kuɗi na ne, za ka kwace mun saboda an koya mai hankali jiya. To malaman hadisi in suka gane kai mutumin kirki ne, sai su ce to ka cika sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, hadisan wa kake karɓe? Sai a ce a ai shi duk wanda ya kawo mishi hadisi karɓe yake yi. Kai malamai su ce ku rabu da shi sakarai ne. Shine Rishidinu dan Sa'ad shi ya rawaito wannan hadisin. wattafaqa al-a'immatu ala tarki hadithihi fasara huwa munkaran fi riwaya wa riwayatihi sarat munkara. Da haka duk inda sunan Rishidinu dan Sa'ad ya zo, ka je ka karanta littafan jarh wa ta'dil, tahzibu tahzib, taqribu tahzib, ikmalu tahzib tahzib, tadhhibu tahzib, duka ka je ka karanta. Sai sun gama yaban shi kap, sai ya ce lakinnahu munkarur riwaya lianna fihi ghaflatus salihin. yasa za ga malaman hadisi sai ka zo ka ce wai ka zo kawai za ka nuna mishi kai ne ustazu daga Sokoto kaza kaza, sai ce bai yarda da kai ba. Sai ka ce a kai mai imani ne, sai ce a bai yarda da kai ba. Sai ka ce bai yarda da mutane. Malaman hadisi ba su malaman hadisi yanayin da suke wajen abin da ya shafi mu'amalan mutum da mutum, sai su gudanar da kai da mu'amala sai in halinka ya bayyana. Amma in ka zo mu'amala addini sai su ce ba su yarda da kai ba, sai sun gane kai na gari ne. Ba za su ɗauka kai mutumin kirki ne a addini ba sai in ya bayyana. Amma in ka zo mu'amalar yau da gobe sai su yi wannan da kai kamar yadda haka aka tsara a musulunci. Duk mutumin da ka gani ka ɗauka mutumin kirki ne sai in halin shi ya bayyana. Amma in ya zama karɓan addini ko bayar da addini, Imam Malik hassawa yake a tare mishi kofar masallaci, ya riga ya san suwaye zai karantar hadisi. Yana zaune in wani ya shigo sai ya tsaya ya ce waye wancan, sai ya ce wani bako ne, sai ya ce akhrijuhu anni, ku fitar da shi tukun. In ba su fitar da shi ba zai ci gaba da hadisin ba. Saboda me? Waɗannan hadisan diya tace, waɗannan ɗaliban diya tace su, ya san nagari ne. In ya ba su hadisai duk inda suka je duniya suka faɗi za a karba. Wancan da ya shigo yanzu fa Imam Malik bai san shi ba,
so da haka sai ce ba zai ci gaba da karatun hadisin ba, sai ya tsaya kyaf. Bako ne sai ce ya fita, sai ya zo daga baya tukuna an tabbatar daga ina yake. Shi yasa ɗalibai in za su taho wurin shi sai sun taho da takarda. Dubi Shafi'i zai taho wurin Imam Malik sai da ya zo da takarda, daga wanda ya san shi. Su kuma malaman da za su ba da takardar ko ba 'yan takife ba ne, duk wanda ya zo kawai su ba shi takarda, a'a sai sun bincika. Kai ka cancanta in tura ka wurin wani dan zan tura ka ne magana addini, ni na san shi, shi ya san ni. Saboda haka Imam Malik yana zaune sai ga takarda daga wannan saurayi mai suna Muhammad ibn Idris Shafi'i. Kai yaro ya baka takarda, sai ya ce abokinka Al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair. Da ya buɗe takarda ya karanta sai ya ce masha Allah ina muwattarka. Mana shikenan ganin takardar daga wana dan ya san wana din ba zai aiko kowane iri ba. Shi yasa idan za ku yi wannan aiki ta hidimar hadisi sai kun koyi waɗannan ɗabi'u. Bai yiwa kawai mutum ya zo maka da zabgegen gemu da ɗagaggen wando ya ce wallahi tallahi faɗa ake da mu akan kasar ɗinka, wallahi an rufe mana masallaci akan da'awarka, shikenan sai ka ce zo nan kai salafi ne. Allah gobe malaman hadisi ko da idan hagu ba za su kalle ka ba, sai su ce sakarai ne. Duk wanda ya zo mishi karban shi yake yi. Abu Ishaq al-Huwaini ka je ka karanta tarihin shi a farkon wannan littafi Tanbihul Hajid. Ya ce ya jarabtu yana son ya je karatun hadisi a wurin Albani, amma labari ya kewaye duniya. Albani ba ni ba fa, Albani Muhammad Nasiruddin wanda ya rasu. Amma labari ya kewaye duniyar ilimi cewa duk wanda ya je wurin Albani korashi yake yi. Sai ga Albani ya zo Misra, aka ɗauki Abu Ishaq aka kai shi, kuma sai aka kuskure abinda ake tsoron ya faru. Aka ce mala ya ce ba zai ga kowa ba, kowa ya tafi. Sai shirya rannan sai ga sirikin Albani Sikija wanda yake auren babban yan shi, ya rasu yin shekara 4 da ta wuce ko 5. sai ya zo Masar, sai Abu Ishaq sai je wurin shi, algafa ta mala wallahi ina son in yi karatu a wurin sirikin nan naka, amma an ce koran mutane yake, to ina son in shiga cikin alfarmaka ne, in na je ka san yadda za ka jona ni. Shi kanshi Sikija sai da ya binciki suwaye a Misra suka san wannan yaron. Kayan kai ne ka gan shi da zabgegege mu haka, shi ke ka ji wannan ustazu ne mai imani ne. Malaman hadisi ba siffar da za ka zo da ita su amince da kai, sai sun bincike ka. Saboda me? An sha su sun warke shekara 1200 da ta wuce. Haka Ibn Abbasin ya ce da an ce mana annabi ya ce sai mu sa kunnu. Ya ce da mutane suka shiga kowace irin ƙarya, mutum ya ce annabi ya ce sai mu banza da shi, sai mun ce san mu lana rijalakum. Wai gaya maka man amman daga wakar ruwaito. Ya ce Sikija ya sa mishi lokaci, ka zo kasar Jordan rana kaza ga watan kaza. Ya ce ya kwana 2 a hanya daga Masar yana tahowa, ya zo sai ya sauka wurin Samir. Lokacin Samir yana wurin Albani yana karatu, shi ma dan Misra ne, wato Ali ya ga Ali kenan, sai ya sauke shi. Daga nan Samir ya kai shi wurin Sikija. Sikija ya je mishi izini wurin Albani, ya hada shi da Albani suka yi magana a waya. Ya ce kwana ya bai bacci ba. Anya yanzu shi din nan ne magana da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kuma gobe Albani ya sa musu lokaci. Ya ce da aka kai shi yana zama sai ya ce algafata malam, na daɗe ina son zo in karatu wurinka, amma an ce korar ɗalibai kake yi. Ya ce to amma yau na gode Allah da Allah ya kawo ni gabanka. Shikenan zance ci gaba. Ba korar ɗalibai ba ne, ɗaliban ne sun ginu akan manhaji ba na ahalus sunna ba. Ba ka zuwa wurin malamin ahalus sunna kai tsaye sai ka tsaya ka bito. Amma mu ba mu san haka a nan ƙasa ba, saboda mu tafiya kawai muke yi. Ka dira kofar gidan shi kawai ka shagar maka lahu daga mani nake, mani ta ina ta Katsina. Shikenan don haka ɗan shi'a sai zo. Yan shi'a da yawa sun sha zuwa suna mu'amala da malaman ahlus sunna ba sani ba. Miyagu SSS duka sun sha zuwa, amma malamin hadisi a waye kai daga ina. Duk malaman nan da kuka je mun haɗu da su ko wallahi ba kai tsaye muke zuwa ba, za mu tafi wurin wasu ɗalibai ne waɗanda sun san mu musbakan, su ɗaliban sun daɗe da sanin mu. Shi kuma sai fara gabatar da kai, algabata malam wannan ɗalibi ne kuma ga irin halayen shi, ga irin halayen shi. To yanzu an kai ka kofar ɗaki kenan, to kai kuma sai ka fara gaskata waɗannan halayen. Shi malamin yana lura da kai.
a hankali wata ran sai ka je ya ce zo, wai kai ya sunanka ne, sai ka ce ni ne wani, to kai yaya kaza yaya kaza yaya kaza. Da yana ta lura da kai ne, yanzu kuma yana son ya ji zaƙin bakinka, ɗanɗanon bakinka ya kake. Daga nan zai iya gane ɗalibi ne ko mashirmanci. Kana zuwa ka zo mishi da irin wannan motsuwar tamu ta Najeriya ko ai a Najeriya mu muna nan muna ta bala'i akan da bala'i ya Allah tafi mashirmancin banza sai kore ka. Karmakallahu mu ɗalibai ne, muna son ilimi, muna son in kuka koya mana ilimin sunna za mu je mu hidimar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ja bakin kai shuru, yana sai ce tayyib shikenan ka je. Kwana biyu sai sake kiranka, yaushe ka zo ne, yaushe za ka tafi? A karmakallahu aini sai ran da ka sallame ni. A karmakallahu la guziri na ya kare ni, wurin kwana na ma yanzu ga jaka ta ci a kofar gida. Allah ba da gaske kake ba. So shi yasa wallahi ko dole sai an koya maka yaya ɗaliban ilimi ɗin suke, yaya ake kaza. In ba haka ba wallahi alherai da yawa suna can suna faruwa a ɓangarorin duniya jama'a. Muna nan rana tana faɗuwa a kanmu. Wallahi kuwa malaman ba korar ɗalibai suke ba, amma an sha su ne sun warke jama'a. Yanzu lokacin duk muna cikin irin wannan hayaniya a muciya, kawai wani ya zo fa wurin wani malamin mu ya ce ya musulunta. Ran nan a cikin ɗakin malamin ya kwana. Ran da ya musulunta wallahi akan gadon malamin ya kwana saboda imani. Ya saki jiki da malamin kwana ɗaya kwana biyu, malam ya ga yana sallar dare, malam yana carbi yana karatun kai wannan sabon musulunta da gaske yake. Sai malam ya saki jiki, sai malam ya fice da rana kawai ya tafi ya shigo na, sai da ya samu bawan Allah na ya nada komai na ɗakin, sai da ya kira boss ma kofar gida saboda confidence, dan ya tabbata malam ya tafi, ya dade yana nazarin shi. Ya kira boss aka kwashe hatta kai ma an yi maka. Ko kun fahimta jama'a? To mu dawo alaƙar wannan zancen namu da karatun sharhu sunna. To kun ga duk irin ku da aka yi muku ko, to bagawi ba zai karba hadisin ku ba. Ba zai karba hadisin ba, ba zai karba ba, sai ya ce ina shi ma ladan an yi mai shi ba zai karba. To shine su malaman hadisi su ma an sha su da farko. In ka karanta muqaddimar sahih Muslim, Abdullahi dan Abbas ya ce a da mu sahabbai in muka ji mutum ya ce manzan Allah ya ce sai mu karkata. Ya ce da mutane suka fara wa annabi ƙarya, ya ce wata ran wani yana zaune yana ta kala rasulullahi ne banza da shi. Ya ce an ga ta malam na ta kawo hadisai ka ki daga kai kaga, ya ce ga Allah wai karantar da kai man amman. Ya ce da gawa ka samu, ya ce wace irin ƙarya ce ba mu ji ba kuma. Ƙarerayi aka zo anewa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, sai malamai suka ce shikenan wannan ka'idar, sai malaman hadisi sai suka ɗabbaka ta a cikin duk harkokinsu, kuma haka suke har yanzu har ko ina a duniya. To bambancin matsalar mu a Najeriya kun sani, har yanzu ba mu san malaman hadisi ba. Saboda haka ka je wurin mai wa'azin turmi, ya saurare ka hannu biyu, ya yi maraba da kai, ya yi maka kaza, ya yi maka kaza, kun cashe. Kuma ka je wurin malaman hadisi sai ka ce ai shi ya ki sauraron ka. Malaman hadisi suna da nasu ka'idojin. Ko kun fahimta jama'a? Mana yanzu kofa ta gargajiya ɗayan abu biyu ne. In ka je ko dai ka ja ta buɗe, ko kuma in ka ji ta cije ka danna ta da ƙarfin tsiya sai ta buɗe. Amma kofa irin ta zamani fa, digital kofa, in ka je sai ka sanya mata pin, sai ka sa mata code. Idan baka iya sa code din ba, kasa ɗaya biyu na uku kasa sai ta fara bipin, sai ta fara ihu, mana tana cewa ga ɓarawo fa. Haka ne? Ina an kai ƙoƙarin karya ta. To menene ya kawo ƙofofi digital a duniyar fasaha yau? Saboda feluwa na ƙofofi analog. Me ya kawo malaman hadisi suka canza daga ɗabi'ar da aka san kowane musulmi? Saboda kamar yadda na faɗi an sha su sun warke. Waɗannan da kake jin ake cewa makaryata a hadisi fa, ɗan uwa wallahi limaman juma'a ne, wasu limaman idi ne, wasu masu tafsiri ne. Kaga Kalbi da kake jin shi a cikin tafsiri, kusan duk littattafan tafsiri a ce Kalbi ya ce, ƙaton limami ne fa mai tara mutane kamar 10,000 yana tafsiri, amma makaryaci ne.
makaryaci ne. Duk inda ya zo sai ga malaman hadisi sun ce kalbi riwayatu kalbi haza kalbi kazzab. sai ce zuwan riwayar kalbi ma a cikin tafsirin shi ya nuna cewa mashirmanci ne. dan haka ibnu taymiya da aka yi mishi tambaya game da tafsirin bagawi da tafsirin wasu malamai sai ce a tafsirin bagawi ya fi kyau saboda ya ce tafsirin bagawi ya tsarkake tafsirin shi kaf baya kawo hadisan ƙarya a ciki, har tafsirin shi haka ce siffar shi. Yana ɗaya daga cikin kyakkyawar siffa na tafsirin malaman hadisi shine tafsirin al-imam al-bagawi. To wannan abin ba wani feleke ba ne. Ina son ku tuna magana da na faɗa muku tun ranar farko, a tace addini sannan a tarbiyyanci mutane a kan tataccen addini. Shine bagawi kaji yana ce maka duk hadisin da ya zama makalubi ko maudu'i ko majhuli wanda malamai suka haɗu akan abashi, to shi ma ya ce faqad suntul kitaba anha, ni ma na tsarkake littafi na daga irin waɗannan hadisan, ba ruwana da su. To kun ga kenan yanzu wannan yana ƙara nuna maka quality na me, quality na littafin, nagartar littafin. Karatu ya yi karatu, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za a ci gaba da karatun wannan muƙaddima a inda muke fatan a ƙarasa ta insha Allah ta'ala. Sannan wannan photostat da muka sa a zo da shi, kowa ya yi ƙoƙari ya samu photostat ɗin na wannan littafin tadwini sunna, kowa ya yi ƙoƙari ya samu. In baka samu ba abokinka ya samu, in kun je cikin gari ka yi photostat, ka samu ka yi photostat mai kyau, saboda gobe akwai gabar da bukata za ta kai mu za mu tattauna insha Allah. Ya Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ji kan al-imam al-bagawi, Allah ya gafarta wa sauran malaman sunna, malaman hadisi, malaman fiqh, malaman tafsiri, malaman addinin musulunci. Allah ka tabbatar musu da manufarsu duniya da lahira. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana daren litinin ne daidai da daren 22 ga watan al-muharram, hijira na da shekara 1435 daidai da 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin sharhu sunna wallafar al-imamu muhyi sunna abu muhammadin al-husayn ibn mas'ud ibn muhammadin al-farra al-baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar kowane karatu da nake na littafin sunna, taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Malaminmu kuma ubanmu alkali abubakar mahamudu gumi, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi, a bakin shi muka ciri wannan kalma, kuma kalmar ta zama ta yi albarka, kuma kalmar ta zama ta yi tarbiyya. Da haka duk wani littafi da muke karatu daga cikin waɗannan hamshakan littattafai na hadisi, Bukhari, Muslim, sharhu sunna, sunanin nasa'i, sunanin tirmidhi, da duk wani karatu da muke na waɗannan littattafan, taken karatun kenan karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda na bayyana, wannan shine kasan na biyu na jeren giyar karatuttukan littafin, bayan kasusuwa 12 da muka yi ainihin muƙaddima wadda muka yi ɗauke da tarihin al-imam al-bagawi da bayanin littafin nan nashi. Za mu ɗauko inda bagawi ya ce amma ba'adu, to bayan haka, fa hadha kitabun fi sharhi sunna, wannan littafi ne game da sharhin sunna, ya tadammanu insha Allah subhanahu wa ta'ala kathiran min ulumil ahadith. In Allah ya so maɗaukakin sarki, wannan littafi zai tattaro ilmomi game da hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa fawaid al-akhbar al-marwiyati an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama,
da kuma fa'idojin zantuttuka da ayyukan da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, min halli mushkiliha, tun daga warware matsalolin da ke tattare da hadisan, wa tafsiri gharibiha, da kuma fassarar wasu kalmomi a cikin hadisan da ba a saba jinsu ba, wa bayani ahkamiha, da kuma bayanin hukunce-hukuncen hadisan. Ya tarattabu alaiha min alfiqhi, waɗanda wannan ainihin wato littafi zai zama ya tattaro fiƙihu dalla-dalla, wa ikhtilafil ulama, da kuma ainihin wato saɓani na malamai. Jumalun la yastaghni an ma'rifatiha al-marju'u ilayhi fil ahkam. Wannan littafin zai zama ya tattaro wasu jumilla waɗanda dukkan malami, limami, jagora da mutumin da ya zama makoma ce game da sanin hukunce-hukunce na musulunci, to ba zai wadatu daga wannan littafin ba. Wato idan har kai ne malaminsu a cikin kungiya kaza, ko kai ne malaminsu a ma'aikata kaza, ko a anguwa kaza, ko a gari kaza, wanda duk abu in ya faru wurin kaza a koma, to kana buƙatar wannan littafin na sharhu sunna, kuma baka wadatu daga gare shi ba. Wal mu'awwalu alaihi fi dinil islam, hakanan duk mutumin da ya zama madogara ne a cikin addinin musulunci, a matsayinka na jagorar kungiya, kai ne shugaban malamai, kai ne shugaban kwamitin fatawa, to lallai kana da buƙatar wannan littafi, kuma baka wadatu da shi ba. ولم أعد هذا الكتاب من الأحاديث إلا ما اعتمده أئمة السلف. wannan littafin ban tattara hadisai a cikin shi ba, sai hadisan da limaman salafu, limaman malaman magabata suka ainihin dogara da su. Wato dukkanin hadisan da na tattara a cikin wannan littafin su ne irin hadisan da limaman magabata suka dogara da su. Allazina hum ahlus sin'a, waɗanda su ne ƙwararru, al-musallamu lahumul amr, waɗanda aka sallama musu al'amari min ahli asrihim, waɗanda malaman zamaninsu suka sallama musu al'amarin ilimi. Ire-iren waɗannan mutanen su ne na tattara hadisansu a cikin littafina, wa ma auda'uhu kutubahum, da kuma irin hadisan da suka zuba a cikin littattafansu. Wato irin mutanen da za ka gani a cikin wannan littafin, mutane ne waɗanda yake sun kai sun komo a cikin ƙwarewa ta ilimi, sannan su ma sun rubuta littattafai na hadisai kamar su Bukhari da Muslim da Tirmidhi. To irin waɗannan hadisan nasu su ne irin hadisan da ni ma zan tattara in zuba a cikin wannan littafin nawa. Fa amma ma a'radu anhu min al-maqlub, amma duk wani hadisi wanda yake maqalubi ne, wanda suka ba da baya, suka bijire mishi, suka kau da kai, suka yi watsi da shi. Wal mawdu', da hadisin da yake ƙarya ne aka kirkira aka danganta wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wal majhul, da kuma duk wani hadisi wanda malamai ba su san shi ba, ko ba a san wanda ya ruwaito wannan hadisi ba. Wattafaqu ala tarkihi, kuma su waɗannan malamai suka haɗu akan a yi watsi a bar wannan hadisin. Faqad suntul kitaba anha, to na tsarkake littafi na daga ire-iren waɗannan hadisai waɗanda suke makalubai ne, wato an yi kwangaba baya a cikinsu, da hadisan ƙarya da hadisan da suke majhulai ne. Abinda Bagawi yake so ya ce maka a takaice, dukkan hadisan da suke basu inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, sannan kuma malamai suka haɗu akan sun yi watsi da su, to ne ma ba za ka gansu a cikin littafi na ba. Allahu akbar. Kamar yadda na fara bayani, wannan yana nuna diqqa ta taharri, wato ƙwarewa ta tace ilimi dangane da al-Imam al-Bagawi. Kun ga al-Imam al-Bagawi yana daga cikin a'immatu tasfiya wa tarbiya alal musaffa, yana daga cikin limamai na da'awar da muke yi a yau, cewa a tsaya a tace addini, sannan sai a yi tarbiyyar mutane akan tataccen addini. Me yasa ake cewa tataccen addini? Saboda yadda wasu suka kwana domin gyaran addinin, haka kuma wasu suka kwana suka wuni domin bata shi.
yadda wasu suka yi ni a tsaye suna karantar da addinin, haka wasu suka yi ni kuma suka kwana don su ɓata aikin da waɗancan suka yi. A ƙarƙashin haka baka da yancin ka ce kai duk hadisin da aka maka na annabi kawai ɗauka za kai dai an ce annabi ya ce a'a, ya nuna baka san musulunci ba. Domin musuluncin nan da ka gani shine kaɗai addini ingantacce, saboda wannan ingancin da maƙiyan addinin suka sani, to sun sha alwashin sai sun gurɓata shi. To wannan gurɓatawa ita ce dole a samu rariya a tankaɗe, sai a ware abin da yake gari ne tankaɗaɗɗe, abin duk da ya zama tsakuwa ce da tarkace da tsaki, shi kuma sai a watsar don ba a da buƙatar shi. To Imamul Bagawi abin da yake so ya nuna maka a nan, na ɗaya ya bayyana maka ƙarar cewa malamin hadisi ne, domin wannan magana in ba malamin hadisi ba wanda ma yake faɗinta, saboda ba faɗinta ne, aiki da ita ne matsala. Na biyu, a cikin jawaban Bagawi da yake cewa ya tsara fiƙihu dalla-dalla da saɓanin malamai a cikin wannan littafin, yana tabbatar maka da cewa shi malamin fiƙihu ne. Ba nan zai birge ka ba, sai ya tunkari duniyar zamanin shi da bayan zamanin shi. Ka dubi yau shekara 900 ya jefa ƙalubale, kuma ba wanda ya iya ƙaryata shi ko ya kuskunantar da shi. Ya ce kowaye kai, in dai makoma ne wajen sanin addini ga jama'a, ko jagora ne a addini da aka dogara da kai, kana da buƙatar wannan littafin. Kuma haka ne, baka wadatu da littafin ba, kuma na baka tabbacin kowaye kai a duniyar malanta ta ilimi, ka karanta littafin ka ga cewa za ka ga kana da buƙatar littafin zai burge ka. Wannan yake nuna maka mu'ujizar tsayawa ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suka zauna suka yi rubuce-rubuce ba su yi aikin tacewa da tantancewa ba. Bayan tsawon shekaru, malamai da suka biyo bayan su duk sun yi watsi da littattafansu. Ashe irin su al-Imam Bukhari da Muslim da irin su al-Imam Bagawi da suka yi kokarin aikin tacewa, wannan aikin tacewa shine asalin abin da ake bukata. Daga ina kira ga duk wani ahlus sunna, a izala yake ko ba a izala ba, ya sani da cewa da'awar da muke yi musu Albani, wallahi tallahi ita ce da'awar ahlus sunna wanda tun farkon duniya har zuwa yau ita ake yi. In ma ka kauce mata ko ina, zaka koma zaka dawo ka haɗu da ita, kuma kana neman kai munafunci a lokacin. Don haka abin da ya fi, wallahi tun da wuri ka faɗaka, ka sani cewa ba ka bi da'awar su Albani ba ne in ka yadda da abin da muke kira na tace addini, sannan a yi tarbiyyar mutane akan tataccen addini. Wannan aikin tacewar, ƙa'idojin da malamai suka faɗi a cikin shi shine, na farko sai kun je kun zauna wurin malaman da suka iya karatu. Ga sunan Imamul Bagawi yana faɗi, ahlus sin'a al-musallamu lahum min ahli asrihim. Sai ka je a zamanin ka waɗanne malamai ne suka ƙware a fage kaza, ka je su koya maka. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka sadaukar da lokacinka wajen ka tsaya ka naƙalci abin da ake koya maka. Kenan za ka cire rai game da gaggawa. Kenan duk inda suke waɗannan malaman kai za ka neme su a duniya, ba tsayawa za ka yi ka ce kana jiran su zo anguwarku su karantar da kai, ba za ka ce kana jiran su zo garinku su karantar da kai ba. Neman su ake. Ku dubi 'yan Najeriya da makarantun boko suka lalace yau. Ko ina 'yan Najeriya sun fantsama, sun tafi domin neman ilimi na injiniyarin ingantacce, neman ilimi na business administration ingantacce, ilimi na accounting ingantacce. Ku dubi jami'o'in Najeriya da suka suma suka mutu. Yau 'yan Najeriya nawa ne a cikin wata 5 suka tsallake suka tafi kasashen waje domin neman rayayyun jami'o'i? Me yasa musulmi, me yasa ahlus sunna a Najeriya ba za su yi wannan ba? Sai su tsaya duk wanda ya je yo karatu ya shigo, sai su ce kawai sun sha alwashin za su yi fada da shi, don su fa ba haka suke da'awa ba. To wai tambayar tukuna, wai da'awar da kuke ta ahlus sunna ina kuka koyo ta? A nan kasar dai babu da'awar ahlus sunna gaba daya, rudani ne da hayaniya da gadan gargajiya da aka gada daga karatun 'yan ɗariƙa da 'yan bid'a, wanda wannan ko ka ce ka zama ahlus sunna, karatun shi bai zama ahlus sunna ba, don karatun yana da gurbata, yana da virus.
kuma waɗanda suka karantar da kai karatun ba a manhajin ahlus sunna suke ba. don haka ka yi karatu a wurinsu ka dawo cikin ahlus sunna yanzu, idan baka je ka sake yin karatu na ahlus sunna ba, to za ka zo cikin ahlus sunna ne duk wani yaro da ya je yo karatun ahlus sunna ya dawo sai ka rinka kallon shi a matsayin barazana. don haka sai ka ce dole a yi fada da shi, dole a kore shi, dole a yi yaƙi da shi, domin kai kana ga abin da zai wanzar maka da taka malanta kenan. wannan shine halin da muka samu kanmu a ƙasar nan. in ba haka ba, da ni Albani da Ja'far da Muhammad bin Usman, menene muka yi wa ahlus sunna a Najeriya da aka ƙi jininmu? wani laifi muka yi? a faɗa mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa 'yan izala suka ƙi jininmu, a gaya mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa sauran ahlus sunna da aka ƙi jininmu. laifin me muka yi? duk inda ka je an ɓata mana suna, an yi mana sharri, an haifi 'ya'ya an dasa musu ƙin mu a cikin zuciyarsu. me laifin da muka yi? idan 'yan ɗariƙa sun ƙi mu suna da gaskiya, idan 'yan shi'a sun ƙi mu suna da gaskiya, idan mutanen gwamnatin siyasa azzalumai sun ƙi mu suna da gaskiya. saboda me? muna wa'azi muna sukar aƙidarsu, muna wa'azi muna sukan mulkinsu, muna cewa suna yin zalunci, muna cewa suna yin bid'a. amma ko ahlus sunna, menene laifin da muka yi? tsabar ilimin da muka shiga duniya muka je muka yo kuka yi wa 'ya'yan ahlus sunna asarar shi. a duk duniya yau neman irinmu ake yi, duk duniyar ahlus sunna ana neman irinmu ne. duk inda muka je neman mu ake yi. mu zo mu zauna mu karantar, sai muka ce mun haƙuri mun dawo za mu zauna a gida mu fassara muku karatun da Hausa ya fi mana wahala. na rantse da Allah, in karantar da sharhu sunna da larabci ya fi min sauƙin in karantar da ita da Hausa. na rantse da Allah, saboda na karanta ta kawai sama-sama zan yi bayani shikenan ɗaliban ilimi ne suna jin larabci sun fahimta. amma nan da Hausa sai na yi salon magana, sai na hada da waka, sai na yi li'irabi, sai na buga misalin al'adun Hausawa, duk sai na yi irin waɗannan abubuwan. duk wanda ya gaza sanin al'adun Hausawa a haka ba zai iya fassara irin fassarar da Ja'far ke wa Qur'ani ko fassarar da Albani ke wa hadisi haka, ba zai iya ba. muna yin wannan ko kwabo ba a bamu. malam Ja'far yana zuwa Maiduguri yana dawowa, na rantse da Allah wata shekaran ya je gama in ya dawo baya iya yin tuwon sallah. in ku ba ku san wannan ba, tuwon sallah zai je gama musu tafsirin, amma in ya dawo wallahi ba zai iya yin tuwon sallah ba zai iya yanka layya ba zai iya wa iyalin shi sutura ba. amma ahlus sunna sun ki jinin shi, an bata mai suna, an gallabe shi, an ce indimi ya bashi kuɗi, indimi mai kaza. menene aka yi wa Ja'far wanda aka biya shi 1/100 na tafsirin sura ɗaya da yawa ahlus sunna? ba ai ba. amma ba waɗanda suke ƙin jininmu irin 'yan uwanmu ahlus sunna. ko 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a ba sa nuna mana ƙiyayyar da ahlus sunna suke nuna mana. to akan me muka yi? yanzu mu da Allah ya tsawaita ranmu, ba a ga alherinmu ba a ga ƙaunanmu ta ahlus sunna ta bayyana ba da aka ce izala sun haɗu, ba mu nuna murna ba? a wannan lokacin zai bayyana mu ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne. don wasu da aka ce izala za ta haɗu sai suka ji baƙin ciki, sai suka ƙara makirci, wani ma zazzabi yayi da jante. mutanen nan za su haɗu, to shi ya shiga uku. mu kuma murna muke yi. inda ba a ganinmu, waɗanda ba a ganinmu da su aka koma ana ganinmu da su. ashe mu ahlus sunna ne kuma muna ƙauna ahlus sunna. sai a ce ai muna faɗin baƙaƙen maganganu akan malaman ahlus sunna. a'a, raddi muke musu akan sun soki sunna, don dama alakar ita ce sunna. in ka ki sunna, ko kai ahlus sunna ne ko kai ne izala da kanka ba dan izala ba, za mu soke ka. ashe sukar su da muke, ba sukar su muke kawai dan su ne malaman ahlus sunna ba. mun karantar da sunna ne. ba su sani ba, to sai su soka. to menene bambancin da waɗancan da suke sukar sunna din? ba su da bambanci. sakamakon wannan jama'a, a cikin shekarun nan an yi wa jama'a ta ahlus sunna mummunan dameji in ba ku sani ba. Allah ya buɗe mana hanyoyi, mun shiga duniyar ilimi, muna da malamai, muna da connection da abokanmu ɗaliban ilimi waɗanda sun shiga duniya sun kafa makarantu, amma an kyamatar da ɗaliban ahlus sunna daga gare mu. saboda haka kowa yana tsoron ya matso mu. don haka albarkatu da Allah maɗaukakin sarki ya mana sai zama wasu 'yan mutane ne 'yan hikon nana, 'yan kaɗan ne suke cin moriyarsu. mafi girman sharri shine maganar da na faɗi yau kwana 3 ko 4 da suka wuce.
har yau sai a ce wai Albanin nan fa daga ganin shi sakandare bai ma gama sakandare ba. Kai ka taba ganin wanda ya gama digiri 5